A Gwaja kuma an samu the same problem. A gama daga Obudu aka kira ni a Gwaja, da area commander da DPO suka kira ni, da ainihin sarakunan a Gwaja din. Su ma nan Hausawa ake zargi? Su ma Hausawa ne. Akwai wasu kana mu gaskiya guda biyu suka zo a Gwaja daga Kano. A gidanmu masu sai da atamfuna. Da suka zo ka san dama tun da gwamnati ta ce kada kowa ya shigo, kada kowa ya shigo. In ka shigo dole za a kama ka. Suna shigowa sai aka yada. Kuma cikin Hausawa masu suka kai cinye cewa ga wasu Hausawa sun zo daga wasu Kanawa sun zo Gwaja. Haka kira ni nan muka je, na je na ɗebo jami'an tsaro, jami'an kiwon lafiya, aka je aka gwada su da lafiyar su lau. Yanzu ma yau din nan ma ina wajen CRBC Good Morning Kanzu su kira yan uwanmu da ke arewa masu kawo kayan abinci da motoci in za su zo, wanda za su shiga border din Cross River da Benue, direba, mataimakin direba da kuma yaran mota biyu. Kuma su din ma sai an gwada su a nan border din. Duk wanda kuma ya dauko fiye da haka za killace su, motar shi ma za killace shi. Kayan abincin da suka zo kaga wannan zai zama za su samu matsala. Tunda aka killace direba, aka killace kayan abinci, kaga aka killace da wanda mota suka dauko, kaga dole kayan gwari. Yawancin kayan kasan kayan gwari ne, kada kayan zo su lalace. Amma kuma abin farin cikin cewa shine shugabannin su sun kira branches su na arewa, sun gaggaya musu cewa da Allah da in za su zo da direba, mataimakin direba da kuma yaran conductors. Yake da kada su wuce haka. To nagode kwarai. Maganar sarkin Bagobiri nan, sarkin Kalba nan, sarki ya yi tafiya a gaskiya. Kana rubuta sarkin Hausawa kenan? Sarkin Hausawa. To da ya tafiya, an ce kada kowa ya shigo. To yana da ɗan zazzaɓi. To kasan da ya zo yana shigo wannan ainihin annan da ke anguwan ɗin sun ga irin zazzaɓin da yake, shi suka kai labari cewa sarki ya dawo da corona virus cikin Hausawa, kada kowa mai ji anguwan Hausawa. Da ka yada har daga America an yi wannan magana nan. Amma alhamdulillah mun je da kwamishinan kiwon lafiya da kuma ainihin sauran jami'an kiwon lafiya din, mun je an ji an gwada shi, ko jiya ma NCDC officials ma sun zo da yamma, na kai su wajen sarki, sun cika form, sun gama komai da komai, sun tabbatar cewa bai da wannan corona din. Abin da ya sa kenan na issuing press statement cewa anguwan Hausawa is corona free. Yawancin 'yan jaridu ma sun ɗauka cewa duk wanda kada kowa ya shakka, kada kowa ya ji kyaman Hausawa, kowa ya zo anguwan Hausawa ya zai mu'amalar shi, ya yi kasuwancin shi, ya komai da komai. Amma na je wajen ƙungiyar direbobi Nupen. Gaba da shirin cewa a unguwar Hausawa da ke layin Bagobiri an samu su dauke da lurar cutar corona, me gaskiyar lamarin? Wallahi ƙarya ne. Wallahi. Gaskiyar labarin shine a nan Bagobiri akwai wani ɗaya daga cikin manyanmu nan ya tafi Kano. Kafin ya dawo da gwamnati tafi da doka cewa kada kowa ya shigo. In kuma ka riga ka shigo, to dole ka miƙa kanka a killace ka na sati 2. Kuma kowa ya san abubuwan da ke faruwa a Kano. Abin tsoro ne gaskiya fi sabilillah. To da suka zo shine annan garin da suka ganshi suka ta yadawa, har America an kira ni a matsayin mai ba gwamnati shawara game da harkokin musulmai. Har daga America an kira ni cewa an ce wai anguwan Hausawa kada kowa ya je wurin. Kuma anguwan Hausawa shine ainihin tsakiyar garin din. Shine ainihin tsakiyar garin, kuma ainihin su 'yan ƙasan ma bayan da za su yi ne ba tare da Hausawa ba. Tunda anguwan Hausawa shine komai kake nema mai sauki dai anguwan Hausawa ne. To amma lokacin da na samu wannan labarin na Bagobirin Kalban nan, a lokacin ma Allah ya sa ina a Gwaja ne. Don a Obudu, sarkin Obudu shi ma bai da lafiya, yana Kano da kusan shekaran shi guda, ciwon prostate ne. To shi ma tun an sallame shi, amma Lamin Kano Teaching Hospital ya koma gida. Yana shiga Obudu sai 'yan ƙasa suka tada fitina. Wani ya ce in je in duba menene ainihin gaskiyar zance. Da muka je da state ophthalmologist da kuma PHC coordinator, aka je aka duba shi, ga ya kawo medical record din shi gaba daya, ya nuna cewa daga nan ma Sacred Heart Hospital ma aka yi refer din zuwa Kano. So yanzu dai abinda muka zantar shine an ce mishi ya killace kanshi na sati 2.
yanzu ma ya riga ya cika sati guda, sai bayan sati biyu sannan za a san ko yana da wannan symptom, amma ba su gan shi da wannan symptom na corona ba.